Daga cikin abin da ake so musulmi ya jajirce ya tsaya tsayin daka a waɗannan kwanaki 10 da suka rage na Ramadana wurin aikata ayyuka na gari masu yawa, amma daga ciki na farko tsayuwar dare da yin tahajjudi, ma'ana tsayawa cikin dare da salloli. Saboda kalmar tahajjud daga tahajjada ne ya tahajjadu, ma'ana mutum ya hana idansa bacci saboda ya tsaya cikin dare ya yi ibada, ko kuma saboda ya tsaya cikin dare ya yi salloli. Kuma tsayuwa da salloli ɗabi'a ce da al'ada ta bayan Allah na ƙwarai, domin Allah ta'ala ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka, kuma ya umarce shi har ma ya bashi wani matsayi. Yana cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhura wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan lak. Allah ce da annabi a cikin dare ka tsaya ka hana idan ka bacci domin ƙarin neman ɗaukaka da falala gurin Allah. Shi manzala ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba yana qiyamul layli. Sai Allah ya ce asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, tabbas Allah madaukakin sarki zai tashe ka a wani matsayi abin yabo. Shi sanya magabata so kasance a waɗannan darare suna tsayawa su ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka gani na Aisha ta yi bayani yakan yi, Ummu Salama ta yi bayani yakan tashi iyalan ya raya daren. Haka nan ashabu sunan sun rawaito ya tsaya cikin darare kusan guda 3 a masallacinsa tare da sahabbai suna yin waɗannan salloli. Abu na biyu shine nema na dacewa da daren Lailatul Qadri da samun falala na wannan dare. Allah ta'ala yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, lallai mun saukar da wannan alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadr, wa ya sanar da kai me ake nufi da daren Lailatul Qadri? Ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, daren Lailatul Qadri yafi wata 1000. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. yace a wannan dare mala'iku na sauka tare da mala'ika Jibrilu, mana suna sauka a cikin wannan dare da izinin ubangijinsu, kuma suna saukowa ne tattare da dukkan wani al'amari wanda zai amfani bayan Allah, ko wani al'amari da Allah ya hukunta ya kaddara na wannan shekara. Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, wannan dare aminci ne baki ɗayansa har zuwa ketowa alfajir. Wannan sura tana nuna mana girma da darajar wannan neman daren Lailatul Qadri, domin farko Allah ta'ala ya tabbatar da a daren ne aka saukar da alkur'ani mai girma. Na biyu, Allah ya ƙara girmama sha'anin wannan dare da ta ƙara tambayar wa ya sanar da kai me ake nufi da daren Lailatul Qadri. Sa'annan abu na uku, Allah ya ambato girman ibada a wannan dare, ya ce khairun min alf shahr, shine mafi alheri fiye da wata 1000 wajen shekara 83.